shiga soyayya ta dalilin ku, me za ku yi mini nuni, kar ku ka san burin iya takuna. Matan zamani ado na gari maganar da ake cewa so zane maka nuni kar ka san burin iya takuna. Matan zamani ado na gari maganar da ake cewa me kyau ko mara kyawu duk ɗaya ne takun mu ake kalla. Komai ya canza ga mu muna irin wani karni, na shiga soyayya